Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Yan uwa da abokan arziki, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta Fadama TV. Ina mai ba da haƙuri sakamakon shiru da aka ji na ɗan lokaci. Hakan ya ɗan faru sakamakon wani al'amari da ya ɗauki hankalina, amma yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ina mai ba da haƙuri kan wannan shiru ɗin da aka ji insha Allahu. A yau na ɗan zo muku da wani ɗan wasu abubuwa ne haka, wasu surrika kamar yadda na rubuta da suke tattare da Xender. Kamar yadda kowa ya sani ana amfani da Xender wajen tura abubuwa, to akwai wasu surrukan da ba kowa ya san su ba, shi ne nake son ɗan yi bayanin wasu kaɗan daga cikin su. Bayan nan kuma insha Allahu akwai wasu bidiyoyi ɗin da nake shirya kan wasu application, insha Allahu bayan na haɗa su insha Allahu su ma zan sako su insha Allahu. Na gode kwarai. Kalle mu je cikin bidiyo din. Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko za ka zo ka shiga Xender ɗinka kamar haka. In ka jira bayan ya buɗe. To abubuwa da nake so, abubuwan suna da yawa amma zan ɗauki biyu daga cikinsu ko zuwa uku in yanayi ya bada dama sai in yi bayani a kansu. Abu na farko shine ya za ka yi Xender. Ita ce hanya mafi sauƙi da za ka yi setting storage ɗinka. Misali in ƙwaƙwalwar wayanka ya cika kana tura abubuwa, maimakon ka je kana goge wasu hoto ko ka goge wani waƙa ka goge wasu abubuwa haka, abu mafi sauƙi da za ka yi shine bayan ka shigo Xender sai ka zo nan files daga saman nan kuna gani, sai ka zo nan inda aka rubuta file daga gefen dama kenan kamar haka. In ka shiga file ɗin za ka gano maka wurare kamar haka, ga shi nan ga memory ka, ga kuma ƙwaƙwalwar storage ɗin ƙwaƙwalwar wayanka. Yanzu kun ga memory na kamar ya soma cika haka. To za ka zo nan ka rubuta inda na ƙarshe inda aka rubuta big files. To in ka shiga duk wani abu wanda yake tare maka wuri a memory ko ƙwaƙwalwar wayanka za ka gan shi nan. Wani lokacin ma za ka ga wasu abubuwan ma ba masu amfani ba ne, wasu abubuwan ma various ko sauran wani trash haka mai girma, ko bidiyo kake da shi mai mugun nauyin da ya wuce misali, za ka gan shi nan daga sama. Abu mafi yanzu dai abu mafi nauyi a wayata shine wannan ƙira'a ne haka, ga nan 100 MB sai 60 MB sai ga shi nan dai haka. To sai ka dubi wanda ka ga baka ra'ayi sosai ko wanda yake baka da bai da wani amfani, sai kai makin ɗin shi kamar haka. In kai makin ɗin su sai ka zo nan ka danna delete, ga nan daga ƙasa alamar akwatin nan haka. In ka danna shi shikenan ya za su goge, za ka ga hili a samu a memorin ka. In kuma cikin application ne haka apps, ga su nan su ma sai ka dibi dai wanda ka ga baka yawan amfani da shi sai ka goge shi, ko kuma ebooks wasu kamar PDF haka rubuce su ma sai ka dibi wanda baka amfani da shi sai ka goge shi. To a taƙaice dai ina so in ce ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya rage ma wayarka ko memorin ka nauyin abubuwa cikin hanya mai sauƙi ba tare da ka je ka sha wahala in kana nema ba. Sannan sai abu na biyu shine za ka yi amfani da Xender ɗinka wajen mai da bidiyo ya koma waƙa. Kamar yadda muka sani bidiyo in kana so ka mai sai waƙa dole kana buƙatar converter ko wani abu, to za ka yi amfani da Xender ta wannan ɓangaren. Misali idan ka shigo Xender na nuno maka wuri kamar haka, idan ka diba da ƙasa ga to mp3 ga games ga social ga me, sai ka zo nan to mp3 ɗin sai ka danna shi haka. Misali kun ga na danna shi ya ƙara komawa kai. To idan waƙa bidiyo kake so ka mai suwa waƙa, sai ka zo nan daga saman nan inda aka rubuta select video sai ka danna, zai kai ka cikin files ɗinka. Kun ga bidiyoyi na nan, misali bari in ga wanda yake da ɗan sauƙin lamarin saboda misali da yake babu waƙoƙi kusa haka.
ina zuwa. To misali bari in ɗauki wannan ina so in maishe shi audio. Wannan Malam Albani ne haka na saman nan da gefen hagu kenan gashi nan sai in taɓa haka. To haka da nayi shikenan har ya riga ya yi convert yanzu yana shirin abun nan. To kun ga gashi nan ƙasa ya komo music kun gani. Sai na Umar dan banga ne, Hamza dan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Kaga wannan Albani ne, kaga ga ainihin bidiyo din shi nan. Sorry. Sai na Umar dan banga ne, Hamza dan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Kun ga yanzu na mai sai audio cikin sauki. To haka dai duk wani bidiyo da ka gani wanda kake so ka yi ma haka nan za ka iya yin cikin sauki. Misali ga wannan Abubakar Giro ne haka. Kun ga bidiyo din. Allah ya karba mu, Allah ya saka da alheri, Allah shi taimaki shugaba Buhari. Duk wanda bai son Buhari ya zama ya sake ci gaba, Allah ɗebe mai albarka. Wanda ke son Buhari ya watsi ya lalace, Allah ka watsi shi. To kun ga wannan shi ma in kana son kamar sai ya zama music ya zama kamar waka haka. Shi ma za ka zo kamar nan inda na ce to MP3 in ka zo a nan goge wa yan da na yi. In ka zo sai ka shiga nan select video. Bayan ka shiga select video sai ka je wajen ainihin inda bidiyon ke kuma ga bidiyon namu nan. Sai ka taɓa shi kenan cikin sauƙi. Kaga ya koma ga hana. To Allah ya karba mu, Allah ya saka da alheri, Allah shi taimaki shugaba Buhari. Duk wanda bai son Buhari ya zama ya sake ci gaba, Allah ɗebe mai albarka. Wanda shi kenan. To da haka dai ko wace irin waka ce ka gani mai kyau ko wani abu kana son kamar da shi bidiyo za ka iya cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Akwai kuma sauran abubuwa ɗin dai da dama wayanda za ka iya amfani da Xender ka yi su. Sannan kuma za ka iya misali kamar shi na dark mode kenan. In haske yana maka yawa ko misali cikin dare za ka taɓa nan daga sama wanda ɗigo-ɗigon na uku yake. Ya nuna maka haka sai haka ga night mode na uku kenan. In ka shige shi haka shi kenan kuma ya koma baki, hasken ba zai takura maka ba ko ya kawo maka cikas a ganinka. To insha Allah dai a ɗan nan zan tsaya a guntun bidiyon. Sai wani lokaci insha Allah za mu kawo muku wasu abubuwa ɗin da Xender take yi wanda za ka iya scanning, za ka iya haɗa ta da kwamfuta ma da sauransu, da kuma yadda za ka iya haɗa ta da WhatsApp da dai sauran abubuwa insha Allah. In na samu lokaci duk zan yi bayani a kansu. Amma dai wannan shine abin da ya sauka insha Allah. Na gode ƙwarai. Kar a manta a yi mana subscribe wanda bai yi ba, wanda kuma ya yi ya danna ƙararrawa da sauransu. Muna godiya ƙwarai. Allah ya taimake mu. Thank you. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen Fatalwa TV.